kundin nishadi. Shiri na musamman da ya kunshi kawo karatu littattafai, tatsuniyoyi, labaran gargajiya da sauransu, wanda ke zuwa kai tsaye daga tashar Mataza Hausa TV. Ku kasance tare da ni Ibrahim Lawal Zaria. Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin shirin kundin nishadi ta cikin labarin Gidan Mati, wanda Fulani Bingil tare da Rufai da Umar suka wallafa, wanda ni Ibrahim Lawal Zaria zan karanta. Gidan Mati kashi na 2. Daga waje kuwa Nena na jin haka sai ta yi wuf ta fito daga maɓoyarta. Can baya take zagawa ta hau kan ɗan dutse tana kasa kunne a ƙaramar tagar ɗakin a bulle. Tana yi tana leƙa bayanta ko wani zai taho wucewa, kasancewar daga nan ana hangen waje dalilin gajartar katangar. Ɗakin da ta shige da saurinta, jiki na rawa ta hau sauke kwallayenta tana faɗin, idan sammako kuka yo ni asubanci na yi. Ta fiddo wani maganin gargajiya wanda ta yi mugun tsanar warinsa, sannan ta mai da kayan ta afka garin kusan rabi a baka. Kanka ce mene wannan? Cikinta ya murɗa ga yunkurin amai da ta soma. A yi a guje ta fito ta isa gaban makwararar ruwa, ta hau sheƙa aman iyakar ƙarfinta, tana nishi yadda ta tabbatar za su tsinkaya. Ni fa kamar kakari nake ji, cewar Mati yana kallon abulle. Kai fa daɗi na da kai, har yanzu ba ka bambance kukan jakinka da na akuyar delu. To idan ma ta ɗin ce, kin yi zaune, salon ta yi min ta'adin da ta saba? Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Ita ma da sauri ta miƙe tana mai rufa masa baya. Ita ɗin ma ta wajen jin towar su yasa ta zubewa gefen kwatamin tana mai riƙe cikinta da faɗin wayo Mati. Da gudun sai ya ƙaraso wajen yana mai janye ta gefe. Ikon Allah, ne na ashe ke ce? Sannu, me kika ci ne? Ba komai, tun safe nake jin tashin zuciya da rashin jin daɗi. Ta faɗa da ƙyar tana sauke numfashi. A'a, irin wannan ciwon ai ba na shiru bane ne. Kar ki manta da haka sahura ta mutu da irin shirin nan. To Mati, ana ta kaiwa ke ta larura, taimaka min za ka yi abula ta dubo min yar magaji. Ji nake kamar ana daka yaji a ƙirjina. Abula ta faɗa tana tafa hannu. Ai wallahi da aiken kishiya gwamma na jibgi uwar miji. Kai ni ban ma yarda da wannan ciwon ba, saboda Allah Mati, baka ji warin ta zargaje ba? Ta faɗa tana mai daddaga hanci sama. Me kike nufi? Kin ga Abule, ban san fitina. Ya mutum na halin ciwo kina kawo shashanci. Idan na isa da ke, maza ki je ki dubo min yar magaji. Mintuna kaɗan Abule ta dawo da yar magaji biye da ita. Ta rataye wata tutturnar jaka mai kama da ta wazirin sarkin kutare. Kallo ɗaya ta manene. Makaryaciyar zuciyarta ta kisa mata menene. Da haka ta kalli Mati da murmushi. Malam ba wata larura ba ce mai girma, karuwa ce za ka samu. A takaice dai Nena ciki gare ta har na tsawon watanni 2. Kan babban bala'in can, alkur'an wannan ƙarya ce. Abula ta faɗa tana mai buga tsallar gefe, kafin kuma ta yi ɓarin da Nena ke kwance. Ke ne, ki ji tsoron Allah, ina ce ba shekaran jiya nan muka gama rikici kan tsummana da kika yaga kika yi kunzugu da shi ba? Wayyo ni Abule, yau na ga abin da ya fi ƙarfi na, wai cikin ma har kin san yayi wata 2 sai ka ce wacce kika haɗa iri da mayu? Ke kam yar magaji, an yi tantiriyar makaryaciya wallahi. Matar da ake raɗe-raɗin aljanu sun sace mata mahaifar ne ke da ciki. Ke, abu kin cika mana kunne da shegen karaɗi. Ki tsaya mana abun a sannu, idan ma ƙarya ce ai yar magaji za ta faɗi. Wannan irin bi sannu Mati, ai magana ta riga ta ƙare. Ne dai ciki gare ta, maganar ganin jini kuma wannan a bayyane yake. Ko magaji ka tambaya zai idar maka da wannan zance. Lallai ne akwai matan da ke jini da ciki. Ke kuma Abula da kika haɗa ni da maita, ina jin dai tsohonki shine bazawari na. Don haka bushiya dai ba za ta yi kunkuru gorin ƙafa ba. Ko za ki mutu dai Nena ciki gare ta na wata 2. Kai kuma yanzu ya rage naka, sai ka dinga mata abin da take so, ni kaga tafiyata. To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa a nan za mu da sa'aya, sai kuma mun haɗu da ku a kashi na 3.